'Yan uwa barkanmu da wannan lokaci. A yau dai na zo mana da wani app ne wanda ake amfani da shi a samu kuɗi ta hanyar kallon bidiyo. Za su baka, yayin da ka kalli bidiyo za su baka coins ɗinsu. In ya taru ya kai adadin cirewa, za ka yi swapping ɗinsa zuwa USDT, daga USDT ka yi sending nashi ka tura shi zuwa Metsi exchanger, daga nan kuma ka yi P2P ya taho zuwa account ɗinka. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga kan bidiyon kai tsaye. Daga farko za ka kalla link a ƙasan description na wannan bidiyo, ka danna kanka zai kai ka zuwa Play Store, ka yi downloading wannan app ɗin. Shi nan wannan mai suna Cheelee. Idan ka yi downloading nashi, za ka yi sign up da email ɗinka, ka sa date of birth ɗinka. In ka gama cike details ɗin gaba ɗaya, za ka danna kan app ɗin nan. Bari ya yi loading. Yayin da kake kallon gashi nan sun inda suke bada coins a su kan wannan gurin. Kana kallo yana taruwa, kana kallo yana taruwa. Gashi nan daga nan haka inda aka rubuta earning ɗin nan, gashi nan. Gashi inda aka rubuta earning nan za ka danna. So idan ka danna a nan, gashi nan ina da coins ɗinsu na $4 da ɗigo nawa, gashi nan yana daidai da $9. Daga zaran ya kai $10 zan iya cirewa. So a nan gashi nan inda aka danna tax ɗin nan, in ka shiga gashi nan kullum za ka zo ka yi daily tax, za su ba coins ɗinsu ƙwaya 500. Ka danna haka, gashi nan ya ƙaru. Sun bara gashi nan tax da suke da shi duka, in ka je kai duk za su biya ka kuɗin gaba ɗaya. Kowane tax in ka yi shi. Shi kuma daily taking ana yin shi ne duk bayan 24 hours. A nan gashi nan ka danna kan wallet nan, gashi nan coins ɗin yakan hau yakan sauka da suke da shi Cheelee ɗin. Gashi nan li ɗin nan yana kowane dala ɗaya na li yana daidai da $1.84. Yakan iya kai $2 fiye da haka ma, ya danganta da yanayin yadda kasuwa take. So idan suka baka nan za ka danna zuwa send ɗin nan. So a nan ko za ka sayi glass ɗinsu na $6, ko kuma ka yi referring na mutum 3 da link ɗinka, sannan daga shiganka akwai glass ɗin da suke ba wa mutum na yin claiming wannan abun. So za ka yi amfani da wannan glass ɗin da suka baka da referring na mutum 3 wajen buɗe wajen withdrawal. Idan ka buɗe wajen withdrawal, kana danna wajen withdrawal ɗin zai danna maka, kuka danna nan haka, kuka danna transfer haka kanci. In ka danna transfer zai koma zuwa external wallet ɗin naka nan. Daga nan external wallet naka kuma ana buƙatar BNB amma na $1 haka, wanda zai yi gas fee da suke ɗauka
wajen withdrawal za ga kuɗin ya dawo kan balance ɗinka. Kana tashi zaka bari in koma kan account ɗin. So wani account ɗina ne wanda already ban cika sharuɗansu ba, so zan zo mana bidiyo akan da ɗaya account ɗina akan yadda ake withdrawal daga farko dai ga yadda ake claiming ɗin nan, sannan kai ma zaka iya uploading bidiyo. Gashi nan anan ina da liking mutum 300 da wani abu, followers mutum 113, na yi following ɗin mutum 2 ta wannan account ɗin kenan. So saboda shi ma yana nan kaman TikTok ne amma sabo ne, shi yana bada kuɗi sosai, da dollar ake wannan nashi. Zaka danna like wajen samun kuɗi sosai. Sai ka danna like, zaka iya yin commenting, zaka iya yin share, duk za su ƙara ma coins naka sosai. A shawarce ban ba mutum shawaran ya sayi glass ba. In mutum zai iya yayi referring in mutum 3 yayi amfani da glass ɗin da suka bashi wajen buɗe website na withdrawal. Zaka yi setting profile ɗinka, zaka yi uploading bidiyo. Kaɗan daga cikin bayani na wannan shi app ɗin, a hankali ɗaya bayan ɗaya za mu zo mu yi bayanin komai da komai da ke cikin app ɗin, da yadda komai yake tafiya, da kuma yadda ake withdrawal har kuma ka mai da shi zuwa naira. So idan kana da tambaya ka sa mana a comment section, sannan kar ka manta liking, share don 'yan uwa su amfana, kuma ka danna mana subscribing domin samun wasu sababbin abubuwan idan mun ɗaura.